amma ina da sharadi kamar haka, ba a kira na a waya kuma ba a hira ta a cikin mutane. Na gane. Idan kuma kina son ki magana da ni ko akan kuɗi na gaya masa na ƙara faɗa wallahi akan kuɗi ban da kiri gyara gurin ki su ke ciki mutu farkawo idan kuma jama'a su ga guri duka gadin ki. Na ji an ce kuna ne, Allah ya sa da lafiya. Kuma sa ba. Shi ya ce maka bayana. Ke ga. Haba, guri ya kama da mutum. ya haba wa makara masaka ba Da ka ɗauki abin ka tafi da shi. Da Allah ki gaya masa. Ki ce salamatu masifa ce ta zo. Ya da mure da sai ya biya da wallahi ki gaya mai. na da alama ke ba ku bane za mu da wannan cin kashin da kake wani a tsakiyar unguwa ba zai yiwu ba. dan aka samu matsala kai ma ko wallahi ka shiga matsala Dan Allah tambaya nake. To sai dai zaki min wani alƙawari guda ɗaya. Wannan gayan zaki rabu da shi ki daina kula shi. ai ni ma ba ni da burin da ya wuce an ga lokacin auren nan namu ya zo. Ke jini da kike yi a nan gurin. shi yasa nake mutuƙar ƙaunar ki saboda kina da kyau. Bari ka jin faɗa maka. Daga rana irin teku kada sace ganin ka kofar gidan nan. Odisha, gidan nan fa ba kowa a ciki ba. Ina ta kun fasa. muna so dan haka gani ma yanzu ba zai shago to kai nake so To ka jira ni ina duk da ku garin zan tafi. ya samu tangari na faman raki mun kasa gane gaba ko bayan sa wannan mutum na da abin mamaki ku ganshi sarka kenan me rikicin gangan sarka wannan To wallahi ka hukunta ta. Ina zuwa na rikin kira da gaggawa. Dama su nake ka dan raka ni wani. Wai shi wannan da yayin nan nake yake ta miki fada akan sa. Ana an ganki da shi waye ne shi? A ina yake? Idan matsa daga can. Da da 10,000 za ka bani. Ah, 10,000. Ba ga 10,000 to. Idan ya kuli sama mun da samu na ba. da Allah to dan na turo da Allah ka sa kuɗin nan quick click saboda ina so yin abin da zamu yi a cikin sauri lalle duk halin da za a shiga sai an fito da wannan kuɗin in ba za mu ji ba ido muna kallon sa